haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗan ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗan ci. A yi kawarci a yi waye duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11 ka rasa me ya ci ɗayar. Ka kiyaye kanka. Ai lalata 100 ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. A hawa dan Allah. Ba na buƙatar a girmama ni kuma barin gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender. Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi za ta share mun ƙasa. Sabon ɗan tijara. Baba ina yinin ku? An fito? Wannan fitar da ta yi don mutum 20 sha biyu wannan. Ye? Wannan zina a Kai fa man sha a falyumin wa man sha a falyakfur. Ka ce kafur a cikin larabci me kafur? Bijirewa. Haba kaga dokar jahili mana. Kafin ce. Ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafin. Sabon ɗan tijara. Ina ka kama wannan? Kaya na ce. Mutum nake gani ka ce kaya. Tunda na ce miki kaya na ce ciki za mu shiga. Kama hanya ki fita. Gaskiya in fito miki a mutum a bani bangare na in kina. Allah wadan halinka. Kai a fara shan nono na da kai wallahi. Sabon ɗan tijara. Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike min gorin kin haife ni. Na sha nonon ki biki yafe min ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha. Bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi. Fito na fito zaki min makaɗin bikin dirko. Ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko? An karɓi kuɗaɗe, an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min can. Bad-mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Maisana Entertainment. Sabon jara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa? Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki. Allah ya huci zuciyar mai martaba. Sabon ɗan tijara. Babu yunwa da ka ja gaba da sarki. Gara ka je daji ka kwana. Ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki. Baka da laya ko ta zana. Ka tsaya kasa babu hali. Ka haye sama babu dama. Da ka ja gaba da sarki. Gara ka hau bishiya ka fado. Ka zarce rijiya. Sabon ɗan tijara. Na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuyata an siyar. Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane? Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas. Ni kan na shiga kwayewa ni ne ba ce fara na ba wallahi. Kanki ne yake ƙara ki sace ma akuya. Iya? Kuna barin ta tana shiga akwai mata a ciki. Za a iya muku wani abun a ɗora mata turmi ta aure. Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin. Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba. Ki bari san da duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi. Ma zai masa rashin mutunci mutumin da uwarsa ma. Ni ba abun kunya bane in wa mutum fitsari a. Sabon ɗan tijara. Executive producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Mai Shadda. And directed by Nasiru Ali Koki. Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar. Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara babu komai sai tijara sai shirme. Ina da jaya mai shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa. Sabon ɗan tijara. Hitting your screen soonest. Sunana Alhaji Inda Musa kuma ni ne mahaifin Surayya. Sunana Alhaji Sani Modibo kuma ni na ba shi auren 'yata da hannuna. Sunana Alhaji Sunusi. Ni ne mahaifin Hajara. Sunanta Gwani Madu. Ita ta haifi Falmata. Ita ta ba Alhaji Garba da hannunta. Matan aure.
kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na rike kanka duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba. Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba wacce zan saurara. Na yadda da alƙawarin kam. Matan aure. Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta daga maka hankali zaka je wurinta. Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin. Na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ki ba zan miki shi ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike mun alƙawari. Ina zan manta wani alƙawarin naki ba zan ƙara yin aure ba. Man of several colleges with several businesses at several states. Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba. Amma abinda aka mi idan kai aka yi wa za ka ji daɗi? Kwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce. Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da deni ne ka gudu. Ake kaɗai ne wa alƙawari. Bayan ke kuma ba ƙari. Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. A Square Century Productions, a division of Adda'u Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. Farko a cikin raina ne ya ajewa mata duka kin fi su gona baki da tamka ke ce sarauniya na baki zuciya ke ce guda ɗaya duniya ta masoya bayan ke a zuci babu kowa uwar gida ta daga ke na rufe bayan kai a zuci banda kowa Matan aure. Burin ku ya riga ya cika ki dauko da shi. Wa shi Amadu. Ai kun kashe shi ai. A kai da wannan. None of the wives is willing to share her husband with another woman. Nayi da na sadikin wannan aure. Ni kuma na yi farin cikin wannan daurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taba kafa shi ba. Matan aure. Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ne. As each of them believes she's the first and the last. Kan duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni. Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halal. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi. Matan aure. Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce? Kwarai da gaskiya shi kusan da zuwa na. They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan aure. A presentation from Abu Sarki. Story Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay Abdullahi Amdas. Gaskiya ban gida da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me? Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba. Kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke. Executive producer Hibban Abu Sarki. Co-producer Tahir Aitai. Producer Umar M. Sharif. A dakata mai girma mai shari'a. Ƙarya suke yi. Ke kuma wace ce da kike magana? Ni ce matarsa ta farko. Dan Bahaushen mahaukacin da za a urguwa? Directed by the new sensation Abu Sarki. Brings forth a must-watch derby. Gida da waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ramlatu. Point of correction. Ko ka ce mini Hajiya ko ka ce mini ranki dade. Sai 11 ka zo aiki. Abin da ya kamata ka zo karfe 8. Aya gurin ki dade. Dauko mun lemo a fridge. Me haka? Ka san ko a gida bana shan bakin lemo. Ga wannan akwai mota nan zaka wanke mai minti 5 kuma zaka je ka wanke. Nagode jan Rumana. Gida da waje. Ga ranan yazo. A taimake ni.
yaushe ka bari har shedan ya auri zuciyarka da har kake tunani akwai albarka cikin haram. Allah gafaka ai kai ka fi kowa sani gaskiya za mu rabe hanya da kai. Ƙwarai kuwa ko Ayuba ne ka san da shi tsuguna ya banko na rantse da Allah za ka je ka a gidan maza babu irin wulaƙanci da ba ta yamma a gida. Amma ka kasa gode mata? Kai a har ki soma. Ya za a kana da mutum yana ci ba duniya. To me a ciki? Gida da waje. Daga yau idan ka ƙara zuwa latti ka kori kanka da kanka a aikin nan. Sai ne idan kin kore ni biki birge ni ba sai kin ɗauki amsa ko kin zagaye gari kina na kore mijina daga aiki sannan hankali na kwanta. Me yasa za ka yi min iyo a ofis? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar gidan kallon ƙwallon ƙafa? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar dandalin ɗan siyasa? First and last, kada ka ƙara. Gida da waje. During office hours, she's masterly, autocratic, decisive, and domineering. Gida da waje. At home, he is authoritarian, dictatorial, commanding, and dominating. Gida da waje. Abba man kai barawo ne. Ni barawo ne. Barawo. Gida da waje. Allah yana ji kuma yana gani. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? Gida da waje. Tun tana karama ka fara sa ta hawaye. Dala rufin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Lafiya nake ta jin hayaniya ina daki? Ana abu ne ina zan kai shi. Sharri aka yi masa. Allah yana ji kuma yana gani. Gida da waje. Watch the first leg, the second leg, and the final. Au. Iya wannan iya shegen bokan nake baki? Ni din da ke gani abin da sai ta Allah. Haka ko zaki ta kai na kina tafe ni? Gida da waje. Me wannan? Mashin. Dama tsohon mashin aka baka? A sabo ne. Kawai ganin dama na ne na je da sai da shi. Na sai wannan dan shine da ni kin sani ba na ƙarya. Daidai ruwa da tsaki nake. To me kai da kuɗin? Ha ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Dukiya ba kake manta umarnin mai ita take ci. Gida da waje. Story and screenplay Awal M. Sarki. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Mia. Gida da waje. From the Kannywood successful producer Muhammad Mia. And directed by the man with the magic touch Sadiq and Mafia. Gida da waje. Me ya kawo ka ofis ɗina 12 ka manta da yarjejeniyar da muka yi ni da kai da ka rubuta da kanka? Ba aiki bane kawai yanzu. Amshi. Daga ina kuma in jiwa? Amsoshin tambayoyinki na ciki. To ga bude ka karanta in ji. Ba fa'ida bude in karanta abinda hannuna ya rubuta domin ba a ƙarƙashin ofis ɗinki ta zo ba a ƙarƙashin iko na ta zo. To me kake nufi? Wannan wasikar ruwan jakara ce in biki shata abin ni ba za ki shata a gaba. Gida da waje. Wannan wani irin abu ne haka? Wai kai kullum kenan sai ka dinga irin wa'annan abubuwa? To ni ba na tsoron wata takarda. Kine ma ki mai da ofis ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gingedi. Gida da waje. Watch the first leg, the second leg, and the final.
Yawwa. Kai kyau. Allah ko? Kamar a saka ni a kwaban Daily Trust. Ba a cewa kuma bari na samu turare. Thank you. Ka tafi cikin aminci mijina. Allah ya tsare ka ya damun da kai lafiya. Allah ya haɗa ka da dukkanin alkaran da suke cikin wannan rana. Shirin da suke cikinta Allah ya nisance mu da shi. To amin sun amin matata. Ki zauna cikin aminci a cikin gida kafin in dawo. Na gode. Ai Hajiya tun tsawon shekara 3 yanda kika tafi kika bar su haka suke. Rumana ba ta da wani aikin yin sai yin bari duk bayan wata 3. To ke kuma me kika yi akai Hajiya Mero? Hajiya Binta ni ko me zan iya yi akai? Me zan yi akai kika gani? Abinda Allah ya shi ne mai kyau. Lallai ku in haka ne baki shirya ɗaukar jikanki a kina raye ba. Har irin wannan abin ya faru amma kice baki san abin da zaki akai ba. To me kika ga zan iya yi akai? Yaro yana son matarsa. Matarsa tana son mijinta. Ai kin gani babu abin da za a iya yi akai sai dai kawai a zawo Allah ido. Ai ku ke ce mai abin yi. Saboda irin wannan matsala ba karamin matsala bace. Babban matsala ce wacce kamata a ce kin tashi tsaye akan da kin kauda ita. Ban taɓa tsammanin za a same ki cikin duhun kai ba Hajiya Mero. Ya kika ga zan yi Hajiya Binta? Duk ƙauna da nake wa Mannar ba zan hana shi ƙaddarar da take kansa ta tasiri ba. Hello? Au, ai na zaci ba za ki ɗauki wayan ba, mutumiyar kawai. Haba Zara'u, me yasa ba ki rubu matsayina a gare ki wajen furta kalamanki? Ko baki daraja ni ba a matsayin matar yayinki? Ai kina daraja ni ko dan saboda tazarar take tsakanina da ke. Ana ganin mutuncin mutum ne a inda ya kafa mutunci yake da mutunci kuma. Amma ke babu sauran mutunci a tsakanina da inda ke tunda har yanzu kin kasa fafa ko da bar gurbin kwai. In an yi magana sai ki ta kuka kamar ke kika fi kowa wadatan hawaye. Kar ki damu, nawa kaɗan ne wanda zai fito daga wurin Hajiya sai ya fi wannan zafafa. Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya? Ya kamata ki san har yanzu Manir yaro ne. Ke ce fitila wacce ya kamata ki rika haska tunanin shi. To na ji Hajiya Binta. Idan yanzu ni kaina ina so a ce na ga jikana. Ta wace hanya kika ga zan bi a ce na ga jikan nawa? Tun da zana ma abin da nake nuna miki kenan. Kin san matambayi baya bata. Kamata yake umarce shi ya ƙara aure. Aure Hajiya Binta? Ƙwarai kuwa. Ni kuma a sani na da Mannar. Duk abin da Mannar yake so a rayuwarsa ta duniya. Abin da ya fi so a rayuwarsa da na sani. Bai fi a ce ni dinnan da matarsa ba. Ta yaya kika ga zan buɗe baki in ce masa ya aure? Hajiya Mero wannan duk mai sauƙi ne. Dan matsoki ce. Kina nufin har yanzu ba su daina miki magana rashin haihuwa ba ku? Wallahi sai ma abin da ya ci gaba. Duk sanda dangin shi za su zo gidan nan sai gabana ya faɗi. Saboda na san ba alheri ne ya kawo su ba, sun zo ne kawai su daga min hankali. Musamman ma wannan kanwar tashi Zara'u. Kullum sai ta zo gidan ta ci mutunci na hankalin take kwanciya. To shi mijin naki wani irin mataki ya dauka? Bai da matakin komai ba. Saboda yana gudun bacin ran mahaifiyarsa.
gaskiya hakika Rumaina kina cikin matsala, amma zan iya baki shawara idan kin yarda. Ina sauraron ki Fatima. Kawai ki nemi izinin mijinki ya baki dama ki koma karatu. Ta yake ganin haka zai iya magance matsalar da muke ciki? Ba magance matsalar ki zai ba, amma zai taimake ki lokacin da al'amura suka rikice miki. Kamar akwai abin da yake damin ki ko? Ba abin da yake damuna. Zara'u ta zo gidan nan kenan. Zara'u ba ta zo gidan nan ba. To a iya tunani na ita ce kawai za ta yi daga miki hankali. Idan kuma ba ita bace ta zo gidan nan, to ki gaya min abin da yake damin ki. So nake ka bar na koma makaranta. Rumana, kina da matsala. Sanin kanki ne babu abin da na tsana cikin furta a bakin ki kamar maganar koma makarantar nan. Kuma wannan ba shine karo na farko da kika magana na yadda ba. Me yasa zaki ci gaba da tunzura wannan maganar ne? Ka duba irin halin da nake ciki, ka tausaya rayuwata. To me ya haɗin wannan maganar gidan nan da kuma auren mu da ke? Ai ba su da alaƙa. Ka duba irin matsin lambar da nake da shi a cikin gidan tare da 'yan uwanka. Idan mahaifiyarka ta gaji da irin zaman da muke na rashin haihuwa, za ta iya baka umarni akan ka ƙara aure. Kaga da wannan lokacin shi kenan farin ciki ya ƙaurace mu. Hakika ina tabbacin cewa ba ke kika gina wa kanki wannan maganar ba, saka ki aka yi. Kuma duk wanda ta saka ki wannan maganar ba ta kasance masoyiya gare ki ba. Saboda haka magana ta gaskiya nan shine idan dai za ki ci gaba da wannan magana, to kina neman ki samu matsala kenan. Idan kuma za ki ajiye wannan magana, to sai ki zauna lafiya. In ba haka ba kuma ki ci gaba da yi, za ki samu matsalar da ta fita yanzu. Malar. Na san jiya ka kwana da bakin ciki na.
ni kaina ban samu nutsuwa ba. Ina so don Allah ka yafe mu. Ba za ki gagara samun afuwa daga gare ni ba, matukar ina amsa sunana namijinki. Amma ban tsammaci haka daga gare ki ba. Na tabbatar da cewa ba daga zuciyar ke yake ba. Don Allah ka yi haƙuri. Abin da ya faru jiya shine abu na ƙarshe wanda zai sake faruwa tsakanina da kai mara daɗi. Na yi ƙoƙarin na tabbatar da abin da bai zo ba, kuma na ƙoƙarin na yanke hukunci a kansa. Ban gane ba. Ina nufin na yi amfani da hujja akan cewa ina so zan koma na ƙaro ilimi. Tunda ku babu wanda ya umarce ka akan ka ƙara aure balantana a samu haihuwa. Abin da nake kallo shine kawai barazana da su yi maka da ɗaya mana yawa hidima. Kin ji irin tunanin naku ko? Yanzu har kina tsammanin cewa za mu ɗauki wannan dogon lokacin Allah bai saka ni'imarsa a cikin gidanmu ba? Aiki kawai da wannan tunanin. Ki mana fatan alkhairi. Insha Allah ba za da a gidan nan ba sai an yi guda. Guda? Nan ne kuma? Na samun haihuwar ki mana ko ba kya so? Tabbi, lallai ma. Bukata kai Manir. Wallahi haka sa na ji daɗi. Yanzu ka san me za a yi? Bari in tashi na shiga kitchen na shirya mana breakfast. Kin ga kujerun nan? Na ga su me faru? Ina ji a jikina wata rana waɗanda su zauna akan kujerun nan dole za su shigo cikin gidan nan. Ban gane me kake nufi ba. Ina nufin 'ya'yan da za mu haifa mana. Allah haka sa gabana ya faɗi. Allah ya yarda. Ke ban san lokacin da zaki daina tsoron kishiya ba wallahi. Manar kenan. Ai kishiya abin tsoro ce. Ba ta tunanin iya tsawon lokacin da kai da mijinka. Ita tunanin ta kai kafi kowa sanin sirrinka. Don haka ba ta da wani burin da ya wuce tafi da kai daga gidanka. Mata kenan. Kullum tunanin ku iri ɗaya ne kuma ba zai taɓa canzawa ba. Amma ni a gani na ai kishiya ba a bar gudu bace, kamar 'yar uwa ya kamata ta zama a gidan mijinta. Har na ga kin canza fuska. To saki fuskar ki. Ni wasa nake miki. Shikenan. Ya wuce. Hajjiyan Kaduna ta ce a baka. Hajiya ta zo gidan nan ya ta tafi ban sani ba? Ai da ka zo jiya da yamma da ka ganta. Ka zo ba har ta tafi. To, ina ga za ka yi mamakin na ce ka zo ko? To na kira ka ne ba don komai ba. Don in gaya maka. Maganar da nake so kuma in gaya maka. Ba wai abin nan bane, ba umarni ne nake so na baka. Umarnin ku da nake so na baka shine so nake ka ƙara aure. Aure kuma Hajiya? Kwarai kuwa. Hajiya wani irin aure kuma? Lafiya ta kalau, gidana lafiya. Hajiya ina ce mutum yana ƙara aure ne a rayuwa in yana da dalilin da ya kamata ya ƙara aure. Ni ba da wani dalili da zan iya ƙara aure. Lafiya kalau nake da matata a gida wallahi. To in kai baka da dalili ni ina da dalili. Kuma dalili na da nake da shi ba zai jawo maka wata matsala da za ta dame ka ba ko ta shiga cikin rayuwarka. Abu ne na alheri wanda zai ja maka abin kirki. Kai ma za ka ji daɗin abin nan gaba. Hajiya dan Allah dan Annabi ki sake tunani akan wannan al'amarin. Kar ki bani wannan umarnin. Umarnin nan yayi min nauyi wallahi. Wannan umarnin bai yi nauyi ba. Ni a gona bai yi nauyi ba. Abin da nake so da kai yanzu ka je gida ka zauna ka karanta wannan takardar. Idan ka karanta ta sai ka zo ka same ni gobe mu ji yadda za a yi.
abin da nake so da kai kenan. Ki haƙuri da abin da Allah ya kaddara mana. Wallahi da ina da yadda zan yi, da ina da wani abu da zan yi zama fansa akan umarnin da Hajiya ta bani, da na aikata shi ko da hakan yana nima ya zama ƙarshen rayuwata ne. Rumana, me yasa dan wannan abun zai sake yanke hukuncin zamana da ke? An katsa duk wata hanya da za ta bi ta gyara abin da ya lalace a baya. Kai haƙuri kawai. Haƙuri kuma? Wani irin haƙuri kike nufi? Haƙuri rabuwa da ke? Ta yaya zan rabu da ke bayan ina da halin da zan iya gyara wannan al'amarin? Ko kina so ki ce min umarnin da mahaifiyata ta bani shine dalilin da yasa kike so ki rabu da ni? To bari ki ji. Rabuwa da ke a wurina tamkar rabuwa da jinin jikina ne. Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka. Ka ɗauka kayan da wuyanka zai iya ɗauka. Ka san abin da zai yi, ka san wanda ba zai yi ba. Kada ka fijire umarnin mahaifiyarka. Ka je ka bi abin da take fata ya kasance kawai. Rumana, ina tare da ki. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare. Ta yaya za ka sanar matar da ka zaɓi ka rabu da ita, ka rubuta mata saki ɗaya har 3? Kafirai ne mu, ko ka zama maguzanci nike ni da kai?
Saki 3 ni na rubuta? Ya kamata ka san cewa dusan da nake maka iyakokin Allah sun karfin ai wasa da su. Rumana, kazafi zaki min? Tunda nake ban taba tunani ko harshe na ko baki na ya furta kalmar saki a gare ki ba. Ballantana har in dauki bayro in rubuta miki saki da hannuna ba ni bane. In kare kake akan ba kai ne ka rubuta takardar da hannunka ba. To rubutun waye Manir? Ina takardar? Ni takardar da na karba wajen mahaifiyata takarda ce ta umarni. Ta bani umarnin auri Zara'u ta zo gidana a matsayin mata ta biyu. Ba wai in rabu da ke ba. Ka ji tsoron Allah Munir. Wannan rubutun waye? Waye rubuta shi da hannunsa? Duk wanda ya wannan rubutun yayi kokari wajen kwaikwayon rubutuna. Amma wallahi ba ni na rubuta ba. Ba na so ka ci rubutun da ke jikin takardar ka ce ba naka bane. Na san rubutunka. Gashi na rubuce da manyan baki. Saki ɗaya har 3 ya mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu akwai daure kai Hajiya. Yanzu irin cin mutuncin da Hajiya Mai za ta yi mana kenan? Irin cin zarafin da Hajiya Mai za ta yi mana kenan? Ba komai. Ai gani take kamar idan ta musanya mai Rumana da wata burinta ya cika. Bata san baya ta haihuwa ta Allah ce. Mutum ba shi da wata dabara face abin da Allah ya tsara mai. Rumana, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri kuma ki yi haƙuri. Allah shi ke da makullin dukkanin wata ƙofa da take buɗe. Kuma Allah sami'ud du'a'i ne. Tabbas. Yana amsa buƙatun bawansa a duk lokacin da ya ga dama. Saboda haka ki haƙuri. Tashi ki shiga ciki. Wannan abu akwai ɗaure ki Hajiya. Ai wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Allah kai mana maganin wannan masifa. Assalamu alaikum. Me ka zo yi nan gidan? Hajiya, Alhaji, wallahi Allah ban saki Rumana ba. Abin da ya kawo ni kenan dan fahimtar da ku. Maniru? Yaya san tukan ka suke karo da juna ne? Ka ɗauki takardar da hannunka ka miƙa wa matarka sannan ka zo ka ce baka sake ta ba, Maniru? Shi yasa na zo in yi muku bayani don ku fahimta. Wallahi Allah ban na sake ta ba. Maniru hankalinka na cikinka kuwa? Maniru kana tare da hankalinka kuwa? A'a. Ka rubuta takarda da hannunka ka ɗauka ka bayo matakardar saki ka ba matarka sannan ka dawo kana inkarin abin? To bari ka ji Maniru, ko da ba kai ka rubuta takardar sakin da hannunka ba, tunda har kai ka ɗauka da hannunka ka bata, to saki ya tabbata ka saki matarka. Gaskiya ne Alhaji, ni na miƙa mata takarda da hannuna. Amma wallahi Allah, ni ban san yadda aka yi wannan al'amarin ya faru ba. Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa. Domin tun da na ji za ta baka aure, dalilin haka ya sa ka sako mana ya. Gaskiya ne Hajiya, mahaifiyata ta bani umarni amma ba umarnin saki ta bani ba. Ta bani umarni ne akan ƙara aure. Amma ba wai in saki Rumana ba wallahi. Kawai abin da da maganganun da yake faɗi.
Aha. Kin ji matarsa ta faɗi ko? Baya cikin hayyacinsa. Da kanka ka bani takarda. Kuma ka faɗa min a lokacin da kana da halin da zaka yi hana afko wannan abun da ka hana ko da a bakin ranka ne. Ka aikata. Ka faɗa musu kai kai wannan saki. Kai haƙuri. Kawai. Rumana. Dan Allah dan Annabi ki fahimce ni. Wallahi ban sake ki ba. A'a. Alhaji dan Allah ku fahimtar da ita. Kar ka bari mu fita ba. To. Lokaci ya riga ya haƙure Manir. Ya kamata ka ba mu zuciyarka haƙuri. Ka lalata abin da ba za mu iya gyara shi ba. Ka tabbatar masa da kayi sakin nan. Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin. Shi yasa na zo gida domin in same ki da ke da Sahajiya da Alhaji don in fahimtar da ku. Ni ne mijinki. Tunda na ce ban sake ki ba, ai ban sake ki ba. Alhaji dan Allah ku sa yarinyar nan a gaba ta koma gidana. Abin da ya kawo ni kenan. Rumana ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta. Wuce mu tafi gida. Kai, kaga Maniru, kwantar da hankalinka kaji? Je ka. Zan neme ka ba daga baya. Zan yi ni da kaina zan kira ka. Alhaji ya kamata in tafi da matata. Za ta zo, je ka kai je ka. Je ka. Je ki tafi. Na ce zan kira ka. Je ka Maniru. Hankalinsa ba jikinsa. Hankalinsa baya jikinsa. Alaikum salam. Alhaji har yanzu tunanin kake yi ne? Wallahi Hajiya na kasa gane kan al'amarin nan. Yanzu daga ɗakinta nake, ba irin tuhumar da ban mata ba. Amma sai dai ƙara tabbatar min da ta yi faruwa abu. Amma fa Hajiya ni ina ganin duk yadda akwai lauje cikin daɗi a cikin al'amarin nan. Akwai dai wani ɓoyen al'amari da shi yaron nan bai san da shi ba. Ni tunani na fi karkata da abin da ta gaya min cewa baya cikin hayyacinsa. Ka san fa yanda suka shaku. Lalle kuwa. Akwai dai wani al'amarin. To wai yanzu Alhaji me abin yi ne? To, naga kawai ai ba mu da wani abin yi face mu ji daga bakin ita mahaifiyar yara. Domin abin da muka ji daga gare ta ne kaɗai za mu yi amfani da shi wajen sanin inda muka dosa. Kawai ina ganin abin da ya kamata shine gobe ki je ki same ta. Ku zauna da ita ku tattauna don mu san inda za mu dosa. To shi kenan za a yi abin da ka ce. Allah ya kai mu gobe. Gaskiya ka yi ƙoƙari, Doctor. Ban taɓa tsammanin za ka yi abin da na saka ka daidai ba. Zara kenan. Ke a tunaninki cewa a ɓangaren likitanci kaɗai nake da ƙwarewa? Na san ka ƙware wurin makirci da ɓadda kama. To, yanzu ka gaya min menene tukuicinka don na san baka aikin banza. Zan iya yin komai da ya zarta tunanina, matuƙar yin hakan zai samar miki da farin ciki. Kamar koyaushe, kamar yadda aka saba, ki same ni a gida gobe. Naji, zan zo. Amma ka tabbatar kai ɗaya ne. In na zo na same ka da wani wallahi ka lashi, saboda na kana kokarin ka mai da ni wata keken haya. Maganar ki dutse. Kin san ban taba zarta umarnin ki ba. Za ki same ni yanda kike bukata ta. Ni zan tafi. To shikenan. Inda wani abu sai mai waya.
Dama na san dole in na shigo gidan nan ba zan tar da mata a ciki ba. Saboda mai wuri ya zo, dole mai tabarma ya naɗe. Ko da su, ko babu. Amma, what? Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. Caccanda su, what? G-cottons? Ki fito fili ki faɗa min abin da yake tafa da ki. Ki daina wani kwane-kwane. Dan na tabbatar da cewa duk abin da ya kawo ki gidan nan ba alheri ba ne. Kaga, da ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka da sai faɗa maka abin da ya kawo ni. Hankali na kwance ki, babu abin da ya dame ki da ni. Ki faɗa abin da yake tafa da ki kawai. To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina, tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai. Ina sauraron ki. Na ga har yanzu baki kama hanyar gaya min tambayar da na miki ba. Ka san gobe ne za a je wurin Hajiya game da maganar mu ko? Gobe Hajiya za ta tuntube ka. Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata. Ni ma ka karbe ni a matsayin mata. Dan Allah, duk duniya bani da wanda nake so sama da kai. Kin fi kowa sanin cewa ba mu dace da juna ba. Kin sani cewa na fi kowa sanin wace ce ki. Kina tsammanin cewa da tunanina da hankalina zan haɗa abin arziki da ke? Zara'u ba mu dace da juna ba. Baki kuma dace da mutumin arziki ba. Ba za ki taɓa iya samuna ba har abada. Na shaida miki wannan. Kamar yadda kai ma ba za ka taɓa samun matanka ba har abada in dai a nan duniyan ne. Kina da masaniya kenan akan abin da ya faru da ni. Ai ba masaniya nake da shi ba. Ni ce na kulle duk wani abubuwan da kake ciki yanzu. Ni ce na saka ka a cikin wannan rudanin. In ka kwantar da hankalinka ka ba abin da nake so zan iya warwarewa a tare da wani tashin hankali ba. Kuma ina so ka sani ni ba ban yi haka dan bana son ka ba. Kaga soyayya ka ce ma ta sani ne haka. Kina so ki ce min ke kika rubuta takardar da ta saka na cikin wannan matsanancin halin? Ba fa ni na rubuta ba. Sawa na aka rubuta. Idan ka yarda ka amince za ka karbe ni a matsayin mata, ni na yarda zan yi hakuri in zauna da matanka duk da halinta. To amma na ga kana kokarin kai taurin kai, kakka damu zan baka lokaci kai tunani. Tunda abin haka ne. You can call me. Baki je da hankali na yi mutukar tashi ba da jin mummunan labari irin wannan. Rabuwarki da Maniru ko da wasa ban yi zaton zai zo nan kusa-kusa ba. Rabuwata da Manir ba shi ne ki daga hankali na ba Zinat. Sai gani da tunanin shi ki nema yarke ki ce. Dan biki ga yadda ya kuma ba, wallahi ya fita gaba ki daga cikin hayyacinsa. Wannan mata ta cutar da mu a karamar cuta ba. Wasu za mu imanta da ita ba har abada. Tsayuwa zaki wajen addu'a. Saboda ki gaggauta mantawa da abin da ya wuce. Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi. Ya kamata in tafi gashi zan tafi ban ji motsin Hajiya ba. Hajiya ta fita tun safe. Ta je gidan su Manir, manciya ne ban gaya miki ba. Gidan su Manir kuma? Can ta je. Kin san shi har yanzu yana da ja akan cewa wannan sakin da ya mun bai yi shi ba. Ba ya da mai da ita akan kar ta je ba. Dan na min cewa sai ta je. Da ƙarshe kun baba ya bata izinin zuwa. Me yasa bai amince da sakin ba? Dan ma ba shi rubuta ya baki ba? Shi ya rubuta da hannunsa kuma ya bani amma kuma ke kokarin kuma janyewa. Dama saki ya taba zama wasa ne? Ta yaya za a yi haka? Magana suka ce a shirin fim? Kin ma kya faɗa haka Zinat. Sai ta da za mu je da suka yi. Amsa da yake jikin takarda shi za ta da mana da shi.
Haba Hajiya ta sallah. Ya za a yin ba yaro umarni cewa ya saki matarsa? Hajiya ko baki umarce shi ba, yaro ya riga ya saki matarsa. Domin ta kawo mana takardar cewa ya mata saki ɗaiɗai ha 3. Kuma ta tabbatar mana da cewa ke kika bashi umarni ya sake ta. Shi Manir din ne ce na bashi umarni ya saki matarsa? Ba mu ji daga gare shi ba. Amma takardar da ta kawo ita ta tabbatar mana cewa takardar nan daga hannunki take. Shi yasa muka yanke hukunci mu zo mu ji daga gare ki. Tabbas na ba Manir takarda, amma ni ban bashi takardar saki ba. Shikenan bari in je in sanarwa da Alhaji. In ya so ya mu ga hanyoyin da za mu bullowa lamarin. Duk duniya baki da sama da mu. Ya kamata ki damu da abin da zai daga mana hankali. Idan da akwai abin da baki sanar da mu ba, ya kamata yanzu ki gaya mana gaskiyar lamari yanzu nan. Babu wani abu da na ɓoye muku umma. Gaskiyar bakin abin da na sani kenan na faɗa muku. Alhaji, baka ce komai ba. To me zan ce? Ai abin faɗa ya kare Hajiya. Tunda kin ji abin da uwar yaro ta faɗa, dama daga wurin da muke sa ran mu samu bakin zaren. Amma ita da kanta kin ji irin bayaninta. Saboda dole mu jira shi da yake da awar bai sake ta ba, mu ga irin matakin da zai ɗauka in ya so mu kuma daga nan sai mu samu. A gaskiya ka bani mamaki. Da koda da ba za ka bi umarni na ba. Ai bai kamata kuma ka dauki bakin fenti ka shafa min a fuska ba. Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Hajiya sanin kanki ne ina bin umarninki. Mutane ma da yawa ma wanda ba sa ma kusa da mu ma sun san cewa ni mai biyayya ne a gare ki. Amma ki yarda da ni wallahi azim ban saki matata ba. To wa'annan muga muna na magana da kake ai ne sun fi komai bata min rai ma. Kuma wallahi ka daina ka furta irin waɗannan kalamai a tattare da ni. Kana faɗin irin waɗannan kalamai. In kana furta irin waɗannan kalaman Allah zan cire ka daga cikin ƴaƴayena. Kuma ba zan taɓa sauraron ka ba. Ba ruwana da cikin sabgar ka na fita daga cikin al'amuranka. Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. Insha Allah mummunan kalma ba zai taɓa fita daga bakinki a kaina ba. Sai dai albarkan da kika saba saka mu ki ci gaba da sakawa. Insha Allah in dai akan maganar Rumana ne to daga yau ba zan ƙara inkari akan rabuwa da ita ba. Amma dai Hajiya ya kamata ki sani cewa ina da makiya sai kin taya ni da addu'a. Addu'anki da tawa idan suka haɗu za su yi tasiri akan kaidinsu. Gaskiya ne ba komai. Dama ga Zara'u ku ne ba ku yi haƙuri da junanku ba. Sai ku je ku zauna ku sasanta ku fahimci juna. Ta shi kenan Hajiya. Yawwa. Shi kenan. Allah ya taimaka. Oyo Allah cikina. Cikina.
Rumana, me zan gani haka? Me ke faruwa? Menene? Kuma mutuwa zan yi. Cikina. Tsaya, ina zuwa. Cikina. Wato Alhaji babu abin da zan ɓoye muku domin ku ne iyayenta, ku ne ya cancanci kusan duk wani sirri nata. Wani muhimmin al'amari ne fara da ita dakta? Kafin na amsa tambayar ka, ni ma akwai wasu muhimman amsoshi da nake bukata daga gare ku. Ni tambayar ka ai iyayenta ne, muna da duk wata amsa inda dangane da yan mu. Za ku iya tuna tsawon wani lokaci ta kai tana zubar da ciki? Zubar da ciki dakta? Ni dai abin da na sani tsawon shekara 2 a gidan mijinta, duk lokacin da ta samu ciki takan gamu da matsanancin ciwon ciki, sakamakon haka cikin nata yake barewa. Bincikenmu ya nuna mana cewar tana samun juna biyu kuma yana barewa sakamakon miyagun kwayoyi da take amfani da su da kuma allurai masu hatsari, wanda hakan zai iya kawo barazana ga gurin lalata mata mahaifarta. Dakta, ina ga cikin wannan bincike naka gaskiya akwai kuskure, domin mutanen da suke neman haihuwa ruwa ijallu sannan kuma a ce wai tana zubar da ciki saboda Allah annabi. Kai, rashin haihuwan nan fa ita ce ummul a aba'isin rabota da mijinta. Na ganin mutumin da ke neman haihuwan nan ta yasa ai kuma a ce Allah to za zubar da ciki dakta. Bincike muka yi kuma bincikenmu ya nuna mana cewar hakan, so that problem ya rage gare ku ya kamata ku je ku samu yarku ku bincike ta. In ita take yi wa kanta wannan allurar to hakan zai haifar mata da matsala, mahaifarta za ta lalace ga baki daya, kuma hakan zai jawo ba za ta ƙara haihuwa ba har abada. Yanzu ga magunguna na rubuta muku, za a je a siye su. Za mu iya shiga ɗakin ta maganta yanzu? Why not? Za ku iya zuwa, yanzu an sa mata drip, na san yana nan ya kai ga karewa. Saboda tashin mu je. Abba, me ke faruwa? Naga fuskokinku sun kasa ɓoye damuwa.
ku faɗa min na san halin da nake ciki. Tabbas tambayoyin da dakta ya min ba a banza ba, wataƙila na kusan mutuwa ne. Na je gidanka ya fi sau tari. Mai gadinka ne ma jiya da ya ga zuwan nawa ya yi yawa, na nemi na gaisa da madan yake gaya mummunan abin labarin da ya faru wallahi. Gaskiya ne, wannan shine halin da nake ciki. Ina cikin tashin hankali. Wallahi ina zama a gidan nan ne doctor, kamar ina zama a cikin kurkuku. Kullum idan zan fita sai in ga kaman zan ga Rumana. Idan na koma gida ma sai in ga kaman za ta fito ta gaishe ni ko kuma ta tarbe ni. Wallahi abin da sai addu'a. Ina cikin matsala a rayuwata. Hakuri shine maganin halin da kake ciki. Kuma wannan jarabawa ce. Babu wani mahaluki tacce kuma mai juriya. Insha Allah wannan mai wucewa ne. Kar ka damu kanka. Kai hakuri. Ba komai. Bari shiga aji. Ina da aji da ɗaliban PGD yanzu. Ba damu. A taya mu da addu'a. Insha Allah. Komai mai wucewa ne. Kar ka damu. Ba damu. Kar ka damu. Okay. Bari na karasa ni. Dole ki sanar da mu abin da yake faruwa. Ya ciki zai ta zuba a jikinki cewa baki san dalilin da yake faruwa ba. Ki sanar da mu. Babu abin da zan ɓoye muku a duniyan nan. Ku iyayena ne. Kun san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata shi ba. Iya bakin gaskiya ta kenan na faɗa muku. To, yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujiro min a zuciyata. Yanzu ne yadda da dukkanin zantukan mijinki. Duk yadda aka kece kika kitsa abin da kika kitsa dan dai kawai ki samu ki rabu da mijinki haka kawai. Na shiga uku abba. Idan na rasa amincewa daga gare ku a ina zan same shi. Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina. Mai iya bakin gaskiya ta na gaya muku. Ban ɓoye muku komai abin da ke faruwa ba. To ba dole ba ai tunanin haka? Alkhairin da muka daɗe safe da rana muna sa tsammani a ce wai har yanzu wai ki ce baki san me ke faruwa ba, dole akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin zuciyarki. Ki gaya mana shi ko me shi. Mana ba za ki ɗaga daga gurin nan ba sai kin gaya min gaskiyar lamari. Gaskiya ta kenan abba, ba zan muku ƙarya ba, ban san ko abin da ke faruwa ba ce wannan. Fatima ƙawata ce, komai namu iri ɗaya, amma dai mun sha bamban a wajen aure, musamman ma akan saurayi. Tanadin da na yi wa mijin da zan aura, tanadi ne na gaske. Idan har na same shi, zan yi ƙoƙarin tanada masa dukkan farin ciki na duniya. Idan maraya ne shi, ya manta da maraicin da yake ciki. Idan kuma yana da iyaye, iyayensu su ga farin ciki da jin daɗi sun ƙaru a fuskarsa. Abokanansa su ga murmushinsa ya ƙaru. Ba shi da wani guri na jin daɗi a duniya sai gidansa, kuma ina da burin mijina ba zai taɓa ganin ɓacin rai a fuskata ba, ko da ko kullum zai shigo gida yana marina. Fatima ko Zara? Gaskiya Zara ba zan boye miki ba. Na daɗe ina da zaɓin irin matar da nake so na aura, ta irin yadda na zana ta a cikin zuciyarta, amma sai gashi kashi kaddara ta zo min da Fatima ko Zara? Nura ya yaudare ni. Zahra ta munafurce. Fatima, kar ki ce min dai maganar nan da yake gaya min gaskiya ne. Babu ƙarya a abin da na faɗa mai. Fatima ko Zara? Shakuwa iya shakuwa, kawance tun na ƙuruciya. Zumunci ya yi toko har ya zuwa gama gabatansu. Ta kai ga ni da kai ba ma iya gane ba dangin juna ba ne. Fatima ko Zara? Wataƙila ba mu sani ba, an halicce mu ne domin mu kasance da ke. Ta yiwu karin magana na matar mutum kabarinsa suna kama misali a kanmu. Kai haƙuri ka tafi. Ko ka manta abin da ke tsakanina da Fatima ne? Kada ki bari zuciyarki ta fashi saboda kin hana ta abin da take so. To kin cuci amintakana da ke tsakanina da Zara. Duk abin da mutane za su faɗi, amma aure ba fashi. Babu gudu babu ja da baya.
ba zan taɓa auren abin da hankali na bai kwanta da shi. Daga kamfanin Al'umma Motion Pictures Limited, Gusau. Fatima ko Zara. Abin da ya ci doma baya barin awai, abin da ya taba hanci idanu ne kawai zaka ga suna zubar ruwa. Fatima ko Zara. Wallahi ina son ka. Bai zama lallai sai na fito na furta cewa ina son ka ba, amma da ina da ikon buɗe ma zuciyata. Zaka ga babu komai a ciki banda son ka. Na kasa yadda da irin son da kike nuna min. Shirin ya kunshi faɗakarwa, soyayya zalla da munafunci. Fatima ko Zara. San da kike gajiya da zance da ni ko da a waya ne? San da ba kya iya furta min ko kuma ki nuna alama yadda jikina zai gaya min shine so? Na rushe maganar aure na tsakanin da ki. Ki faɗa wa iyayenki cewa na haƙura ba zan iya zaman aure da ke ba. Hai! Ba abin da zai hana wannan daura aure. Fatima ko Zara, labari Yusuf Marafa, tsara labari daki-daki Yakubu Dan Kogo, daukar nauyi Ahmad Hashim, shiryawa Usman Mu'azu. Me haɗina da ke? Kuma me yasa zuwa ta nan wurin? Soyayya. Kin yi a banza dan ba zan taɓa son ki ba har abada. Haba mijina. Ƙarya kike wallahi, ba zan taɓa son ki ba har abada. Ba da umarni Malam Aminu Sera. Fatima ko Zara. Shegen bisa wai kura ta hangi biri a sama. Wasu 'yan tagwaye ne guda biyu. Guda baba! Ɗaya haushi mai cika ciki. Guda kuma baƙin ciki hana barci. Rabe da Idi. Wannan yaran ƴaƴan wane ne? Rabe na da Idi. Alƙur'anin Allah yau kashin su ya gane. In ka gana kai ƙarar ka baka kai ƙwallon shege ba. In dai ka kai cikakken ƙwallo to ba uban da ya isa kai karar ka. Na abincin mu. Abinci? Kai za ku ɗauki tambayan abinci? A yanka ne inda ba ga takarda haihuwar sa an namu ne na ka na tambaya. Ba mu yunwa muke ji in za a ba mu a ba mu. Kai idan ba ne ba matsa uban me amfanin zaman kare a karofi? Babu. Rabe da Idi daga kamfanin MD Films Nigeria Limited. Dama ana wata haka wai da wani rawa ya faɗi. Rabe da Idi. Ke zaburar na harshe hali amo shi da so ya fi so a shirya shi da gaskiya lale lale da masoyin asabi wata ke zaburar na harshe hali amo shi da so ya fi so a shirya shi da gaskiya lale lale sai wata ke zaburar na harshe hali amo shi a shirya shi da gaskiya sauyayin wurin kalami za da alamar harshen damo na bar rance a yanuka na wani kinkimo na hangi farar zuma bara ne karfin hali. Rabe da Idi. Rabe da Idi kuwa? An maimaita an kuma. In bai gajiya ne musulhu ba, mu kuma a wannan lokacin za mu karar da kajinsa. Ni ba abokin uban ke ne. Itacen mulki daidai muka bikinsa. Bantar da shi kaba. Babu wanda yake farin ciki da kasancewarsa a wannan gari. Rijulu wan nisa'i, sagiran ko kabiran. Kaji da awakin da ke wannan gari idan suka ji an faɗi sunansu dole su buya. Rabe da Idi. Mataimakin mai bada umarni Abdulhamid Abdulkadir Danjimmai. Shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Siraji Janwiya mai Allah. Bada umarni Sanusi Oscar 442. Rabe da Idi. Domin kallon wannan shiri ta yanar gizo, ziyarci shafinmu na www.mdentertainmenttv.com. Wasa ne. Waye a cikin ku yace ba zai je kawai ba? Who is that person? What? Is that my real daughter, Fadila, or a duplicate of Fadila?
Wuce. Laifi tudu. Rabi dan wali kace, dan wali. Dan wali kake so ka ce? akwai magana da basu gane ba suna dan wali za su dauka dan sarauta ne. Dan wani ciki ka can. Laifi tudu. Oh God. Allah ki sa wayan ki a silent. Ni baran yi breakfast ba ko. Lokacin breakfast ya wuce yanzu abincin rana ne. Shine baki tashin ne sallah asuba. Tashi kawai mu je mu yi sallan ba. Sai mu hada da azhar. Yep. Ashe gata in ta yawa takan zama cuta. Kamar dai yadda dambo in ya yawa baya jin mai. Arzikin mahaifinsu ya sangarta su. Na baka nan da wata daya. Ka nemo ma yaran nan mazajen aure. Zan tsine maka albarka kai in ma baka yi haka ba ni ban yafe maka ba duniya da lafiya. Ariya don tore consider it has been done. ABM Media Global ke gabatar muku da fim din Laifi Tudu. A'a, mama kaka. Tsaye da takamaiman mijin aure ya buwaye su ga su da kyau. Ni ina so na je filin polo ko don hau doki. Sai cije ki. Baba doki na ce ba doki. Ok, Argentina? Ga diri ga kira. Kuɗinmu ne gaba ɗaya. Har yanzu ba ta san test ina ba. Kuna abinci take mana tana sa daddawa. Wannan bakin abin dunkulallen nan. Kana ga gida gwanin ban sha'awa. Dole wannan ta sa su yi yanga. Laifi tudu. Ajiya duka zaki wai wala ci koyi ba. Kaga da guru da makaho da kutare duk ka tattaro min su ga baki ɗaya duk wanda na yaba hannuna a kan shi za a aura ma yara. Daga wani za ka tafi. To fa duk ake yin ta kare laifi tudu. Dakta. Alhaji Usman. How are you today? Kuki so lafiya. Kasan na saba da wasu sun yi. Sawan mace da namiji a can ba wani abun nan bane. Ko kuma nan shara ko? Laifi tudu. Look at my daughters. Sannan ku. Hi dad, hi mom. Ya kuke? Lafiya lau. Namba ɗaurin guna da ɓawon lauda. Na zaɓi Fadila. To ni in mun Aisha. Dan wani ina ka ku kuma haka? Sallah za mu ci Aisha. Sai an ji ban. Ni nike magana da kai kana gaida wasu? Tsakani da Allah Son asali wa yaji da kuren miji takalmin duma abokin tafiyar babu. Saboda haka ba ka haɗe duka biyu kawai ka duka ba dai ka haɗe duka. Baki ji suna dan wani bashi suna wani dan wari ba? Wacce ta yi magana ana dai ban yafe ba Allah isa. Laifi tudu. Aiki ya yi kyau da gida ya gyari tsaf Allah ka auren albashi mai ban jama'a.